ya gudana for the delay na da samu cikas ne gagan batirin da ya kasa. So yanzu for you to add employee records, you go to create accounts. Ko wannan abin login bari bude. So yanzu bari in register da sunana zan ce Samuel. Sai bari sa GSM all this step ba ka sani. So a ce wannan yanzu kaga zai zama okay kamar ya ce ka canza employee din nan zuwa something like that. Amma dai bari da nuna mana da za ka ne record kaga employee ne. Sai state Gombe. Sai password 989810. Sai ka danna create account. GSM ban sa ba. Sai ka danna create account. Ina using network so aga abun ya yi slow sosai. Amma bari in pause saboda bayan ya yi sai mu ci gaba. So ka ga ya nuna registration successfully. So yanzu ka gane to add the record kawai za ka diga creating employee account ne up to zuwa 15. Ka gane? So bayan ka kara yanzu za ka je admin ɗin nan. That's admin ɗin za ka danna shi ka je. Na riga na buɗe shi a nan ga yi nan. Ya zo admin login. So ka san password ɗin is admin. So za ka danna login. So bari in pause na shi ba. Bayan ya shigo sai in click kuma. So ka ganga admin account ɗin. Ka ga account ɗin da ke nan guda biyar ne ko? So za ka duba kawai account in order to view the record da ka adding. Once ka danna account yanzu bari okay to ka gani ka gan su nan ga wanda na kara Samuel Gombe bisa hoto ba ko ka gan shi nan. So ka gan ga account din nan. So ka gan all employee record ga su nan ga yi nan. So that's all to add account ko register ko da kai shikenan na ga abun.